Wasa. Muna farin cikin sanar da ku wata gangaramar wasar zahala MVC Ilila Umani. Ranar sallah da kuma radenta in mai kowa mai komi ya amince. Za a samu halartar manyan ƴan wasa a nan garin Ilila Umani. Irisu Malalado da Buji Danhau da Safarau matan Malalado a cikin film Uku Babu. Tabbas haka yake da kuma sauran ƴan wasa irinsu Adam Damsu mai zamani tare da erawan shi Zuga Dance. Irinsu Kalapiros La Esther, Alibu, Abdu Dan Zinaria, Ibe Dan Hajiya da wata ƙungiya Jean Etoile Dumani irinsu Muhammadu Abarshi da irinsu Usaini Master wanda ya fito Alhaji Usman a cikin film ɗin Wani Ɗan Uwa. Irinsu Iliya mai zamani, Abdusalam Yaro, guitarist Dilela da dai sauran ƴan wasa waɗanda za su zo muna daga nesa. Kuɗin shiga wasa $60 ne kacal. Kada ku bari, kada ki bari a baki labari.